Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa biyayyen halitta manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo ba zuwa ranar hisabi. Al'ummar ƙasa ta Najeriya da waɗanda suke jin manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka zaɓen shugaban ƙwarai wannan ike watan wakiltar al'umma ba ƙaramar nasara ba ce a zamantakewa ta Najeriya da kuma tsari na musulunci da kuma tsari na Kiristaniti. Shugaba mai adalci, Allah ina ƙara mushi yawancin kwana. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya wadata mu da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, mai tunani, mai hangen nesa, mai basira, mai ilimi, ɗan babban gida, ɗan manyan mutane, sannan kuma mutum ne mai kishin al'ummarsa. Babu shakka zan tuna al'umma waɗanda suka mance game da mulki da na gwamna a Barno shekara 8. Har yanzu idan ka je ka ga aikinsa kamar yanzu aka yi shi game da makarantu da sauran abubuwa da sauran aikin gona da sauran tausayin al'ummarsa da rashin kyamar mutane. Mutum ne wannan ike idan ka kula da rayuwarsa gaba ɗaya, idan ta zo kan talaka za ka ga cewa rungumar talaka ike. Babu shakka mutane za ku yadda da ni a game da harin bombs kwanaki da aka yi a Maiduguri, da ije wajen marasa lafiya nan kan gadon yake zama, irungumi marar lafiya, i masa sannu, i sake tashi i koma wancan gado, irungumi marar lafiya, i masa sannu. Haka duk ya haɗa mutanen da Allah Ubangiji ya jaraba da wannan masifa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala i kawo musu lafiya, i kuma ƙara mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da arewacin Najeriya. Shugaba na gari shugaba ne na kowa da kowa, shugaba mai tausayin al'ummarsa, shugaba da yake kula da rayuwar al'ummarsa, shugaba da yake kishin ƙasa, yake kishin al'ummar ƙasa. Ka samu irin Kashim a mataimakin shugaban ƙasa a tarihin Najeriya ina da wahalar gaske. Za ku yarda da ni, maganganun da yau ina jin kwana 2 kenan zuwa 3 wanda ministan noma ya wakilce shi. Ba jami'an tsaro shawara, ice ku riɓanya ƙoƙarin da kuke yi saboda al'umma su samu zaman lafiya. Sannan kuma uwa uba, ice talakawan Najeriya suna cikin yunwa, suna cikin talauci, suna cikin firgici, suna cikin tashin hankali. To babu wani mataimakin shugaban ƙasa ba shugaban ƙasa ba da zai iya wannan magana ta kishin al'ummarsa sai Kashim Shettima. Babu shakka mun ga shugabannin ƙasa da dama, mun ga kuma shugabannin ƙasa da dama tun daga kan Obasanjo zuwa kan Umar Yar'adua zuwa kan Goodluck zuwa shugaba Muhammadu Buhari zuwa kan Bola Tinubu. Amma ina tabbatar muku babu shugaban da imai da hankali a rayuwar talaka, bana ce mataimaki imai da hankalinsa akan rayuwar talaka, isa mu damuwa a cikin zuciyarsa da irin halin da talaka suke ciki. 'Yan Najeriya ka canza musu lissafinsu a game da kanka, domin 'yan Najeriya da yawa ba su san ka ba, ba su san maye ma'anar watan zaɓar ka a mataimakin shugaban ƙasa ba sai a wannan karan. Ina tabbatar da mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya ƙara maka daraja a wajen al'ummar Najeriya, ba ma irin a wajen al'ummar ka ta Arewa, domin kai ne jagora na Arewa, kai ne kuma jagora a jama'iyyar mu ta APC a Arewa. Babu shakka haɗin kan da kake so a samu a Najeriya, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala wannan haɗin kan Allah zai taimake ka. Kuma ina tabbatar maka in Allah ya so ya yadda, shugabanni ne da na lissafa daga kan Obasanjo zuwa kan Umaru zuwa kan Goodluck zuwa kan Buhari zuwa kan Bola Tinubu, kaga ina jin wajen mutum 5 kenan. To Kashim, da yadda Allah subhanahu wata'ala kai ne shugaban ƙasa na 6 in Allah so ya da a demokuraɗiyya bayan Bola Tinubu. Da yadda Allah subhanahu wata'ala Allah zai cika mana burinmu. Addu'ar da al'umma suke yi, suna so ka zama shugaban ƙasa ba dan ka burge ba, ba dan ka yi ado ba, illa dan ka tsamo kitse a wuta
da kuma halin da tattalin arzikinmu yake ciki, da kuma halin rashin zaman lafiya da yunwa da ta gallabi talakawa da kuma talauci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yi maka jagora, Allah Ubangiji isa mu talakawa mu cimma burinmu, Allah ya mai da kai shugaban ƙasa bayan mai gidanka Sanata President Ahmad Bola Tinubu. Da yadda Allah bayan Ahmad Bola Tinubu kai ne zaka zama shugabanmu, domin muna maka kyakkyawan zaton cewa wallahi za mu ji daɗi a mulkinka. 'Yan Najeriya yanzu sun yarda, 'yan Arewa kuma sun yarda cewa kai jagora ne. 'Yan Arewa sun yarda cewa mutumin kirki ne kai. 'Yan Arewa sun yarda cewa mutumin arziki ne kai. 'Yan Najeriya gaba ɗayanmu sun yarda cewa jagora ne kai da zaka huce gaba a bika. Don haka Kiristoci suna maka addu'a ta fatan alheri, sannan Musulmi suna maka addu'a ta fatan alheri, waɗanda ba Musulmi ba ma watan waɗanda suke bautar wasu abubuwa suna maka fatan alheri, domin kana so ka mai da Najeriya tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana kai, kuma in Allah ya so ya yadda watan surarka ta shugabancin ƙasa, abin da ya rage kawai yanzu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala nan gaba ka zama shugaban Najeriya, kuma in Allah so ya yadda za ka zama shugaban Najeriya bayan Bola Tinubu. Muna maka fatan alheri, mutumin kirki ne kai, mutumin arziki ne kai, mai amana ne kai. Wanda duk bai san mai girma Kashim Shettima ba to bai kusance shi ba, domin ni kaina ya canza min lissafi na, ya rikirkita min lissafi na a yanda nake zaton sa da. Babu shakka a yanda nake zaton sa, da na je kusa da shi sai na ga abin da nake tunani nake zato tare da shi, sai na ga wallahi ba haka bane. Ba ka sanin aƙidarsa, ba ka sanin tausayinsa, ba ka sanin kishin ƙasarsa, ba ka sanin kishin al'ummar ƙasarsa idan ba ka kusanci Kashim ba. Muna roƙon Allah dama, Allah ya baka dama, kuma mun tabbata wannan damar da a hannunka take, da tunin Najeriya ba haka take ba, da tunin lissafinta ya canza. Amma mun san damar da tsarin mulki ya baka, mutanen Najeriya ba sa zargin ka da wani abu, domin a cikin kashi 10 na tsarin mulkin Najeriya ba na jin an baka kashi 1.5. Kuma da damar a hannunka take, da ka dama ta inna 'yan Najeriya za mu yi farin ciki da murna. Amma nan gaba kaɗan da yadda Allah subhanahu wataala mu 'yan Najeriya za mu shiga cikin farin ciki in Allah ya so ya yadda. Mutum ne kai mai son ka haɓaka noma, mutum ne kai mai son ka haɓaka Najeriya, mutum ne kai wanda ka san sirrin watan tattalin arziki. Muna maka fatan alheri. 'Yan Najeriya gaba ɗayanmu muna wa kanmu fatan alheri daga mai girma Ahmad Bola Tinubu. In Allah so ya da kai zaka zama shugaban Najeriya na 6 da yadda Allah subhanahu wata'ala, da ƙarfin ikon Allah subhanahu wata'ala, da fatan alherin da mu 'yan Najeriya muke maka. Muna fatan duk 'yan Najeriya su yi wa mataimakin shugaban ƙasa addu'a, su yi wa ƙasa addu'a, su yi wa Bola Tinubu addu'a. Wannan kusan na yi shi ne domin abin ya bani mamakin maganganun da yi akan talakawa ta watan hannun minista na agirik, watan minista na noma. Bayanan da izo ice kai ne ka aiko shi ya rikita kowa a ƙasar nan. Ka canza mana lissafi, ka canza mana alƙibla. Mun tabbatar cewa wannan magana da ka faɗa har zuciyarka haka take. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya riko da hannayenka, ya kiyaye ka da kiyayewarsa, ya tsare maka mutuncinka, ya ruguza muƙiyanka na zahiri da baɗini. Allah ka fi mu sanin suwaye muƙiyansa, Allah ka sa su zama masoyansa. In kuma ba za su zama masoyansa ba, ya Allah subhanahu wata'ala ka ɗauki hukunci a kansu da idace da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.